zango. Gaskiya Adam ɗaya zango sai an haɗa min 5,000 zan yi. Ta, ba ku ce mai sana'a fina-finan ku na burge ni ba. Mai sana'a fina-finan ka suna burge mu. Mai sana'a. Me za a hana nan sai da masallaci ya zo min a gado. Akwai wanda ya sai hana nan siyar. Barban gaya muku tsiwa tsakanin tsitaka da tsatsewa latsiya ne. Sakuri bisa tsinin ɗan yatsa ai tsatsa ne akan tsitaka. Karkarwar karafunan karan muski kaifi ɗaya ne. Rusunin rawar ganin ragoran sallah baya hana malayyatu yin layya. Ya ne magaciya. Da Allah ta ba mai sana'a.